Talatu, sannunmu da kasancewa da ku a gidan TV namu na Sa'ek TV. Yau za mu duba do in the simple past tense. In ba manta ba a darasin da ya gabata mun koyar da do in the simple present. So kamar yadda muka sani shi ma duk din a matsayin shi na in the simple past yakan yi aiki gida biyu, kan yi aiki a matsayin shi na member, kan yi aiki a matsayin shi na auxiliary. So in yi aiki a matsayin shi na member, ya tsarin yake. So kamar yadda muke gani structure tsarin kenan, affirmative sentence za mu amfani da subject plus did plus noun or noun phrase. Negative kuma subject plus did plus not plus do plus noun or noun phrase. Interrogative kuma sai a fara da did plus subject plus do plus noun or noun phrase. So ga misali nan, affirmative sai aka ce I did the work, na yi aikin. Negative kuma I did not do the work, ma'ana ban yi aikin ba, ko kuma I didn't do the work. Interrogative kuma tambaya sai a ce did I do the work, shin na yi aikin. So sai muka ce nan she did a test, ma'ana ta yi test. She did not do a test, ma'ana ba ta yi test ba kenan, ko kuma she didn't do a test, duk ma'ana ɗaya ne. Za mu iya cewa kuma did she do a test, shin ta yi test. Sai na gaba muka ce the man did the bet, mutumin ya yi cacan. The man did not do the test, mutumin bai yi cacan ba. Ko kuma mu ce the man didn't do the test, mutumin shi ma duk bai yi test ɗin ba yake nufi. A tambaya sai mu ce did the man do the test, do the bet, shin mutumin ya yi cacan. So a misali na ƙarshe ne sai aka ce Anas and Binta did exercise. Anas da Binta sun yi exercise, ma'ana sun motsa jini kenan. Anas and Binta did not do exercise, ana nufin nan ba su yi ba kenan. Anas and Binta didn't do exercise, duka ku san ma'anar su ɗaya ne. Sai dai wannan full form ne, wannan shine contracted form, ana taƙaita kenan. A tambaya sai mu ce did Anas and Binta do exercise, shin Anas da Binta sun yi motsa jini. So gashi kuma na a matsayin shi na main verb, kamar yadda muke a matsayin shi na auxiliary, mun gama da main verb. Structures din shi kuma ya bambanta da wannan. Shi ana affirmative za mu ce subject ne plus did plus base form of verb. Negative kuma sai mu ce subject plus did plus not plus base form of verb. Interrogative kuma sai a fara da did plus subject plus base form of verb. Kamar yadda muke gani ga misali nan, affirmative sentence sai aka ce I did see her. I did see her, shi ma nan yana nufin na ganta ne. So negative kuma sai aka ce I did not see her, yana nufin ban ganta ba, ko kuma I didn't see her, shi ma yana magana akan ban ganta ba kenan. Ko kuma a ce did I see her, shin na ganta, a matsayin tambaya kenan. Sai na aka ce she did come late, ta zo a makare. She did not come late, bata zo a makare ba. Ko kuma ce she didn't come late, duk abu ɗaya ne. Did she come late, shin ta zo a makare. So nan sai aka ce my wife did cook couscous, matana ta girka couscous. My wife did not cook couscous, matana bata girka couscous ba, ko kuma my wife didn't cook couscous, duk abu ɗaya yake magana. To sai a tambaya gidan interrogative gidan, sai aka ce did my wife cook couscous, shin matana ta girka couscous.